Barkanku da zuwa taskar online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zaran mun daura sabon labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan 'yar ƙaramar yarinya da kuke gani mai shekaru 5 a duniya, wacce aka fi sani da Hanifa Abubakar, yarinya ce da take jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, yankin 'yan Kaba Dakata. Cikin rashin sa'a muka samu labarin ɓacewar wannan yarinya, wanda 'yan kidinafin suka sace ta da nufin garkuwa da ita domin samun kuɗin fansa. Wannan al'amari ya tunzura mutane kuma ya ba mutane tsoro gami da tausayi, domin dai an kama wannan yarinya ne a bisa rahotanni da muka samu daga hanyar ta dawa daga makarantar Islamiyya. An samu dai cikakken rahotanni na yadda suke nuna yadda aka sace baiwar Allah, yarinya karama da bata da haƙƙin kowa a kanta, aka ɗauke ta da nufin sai an biya kuɗin fansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa Abubakar, yarinya 'yar shekara 5, a jiya wato da ya kasance 4 ga watan 12 shekara ta 2021, tana dawa daga hanyar makaranta. Aka ce an yi habzi ko kuma an ga wani mutum da ya tsaya a cikin adaidaita sahu, ya ɗauki yarinyar ya sa adaidaita sahun ya ci gaba da tafiya, wanda daga bisani wasu suke tunanin cewa ko dai wannan mutumin wani mahaifinta ne ko kuma wani makamancin hakan ya sa ba a farmai ba, wanda har yau har gobe wato ana ta faman neman wannan yarinya ba a ganta ba. To daga bisani dai an fahimci cewa masu satar yara ne suka yi habzi da Hanifa baiwar Allah, yarinya karama 'yar shekara 5 a duniya. Wannan duniya ina zaki da mu ne, duniya ina zaki da mu ne. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki da mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Dama tuni ake ankarar da al'umma cewa 'yan kidinafin kamar sun yi dandazon shigowa Kano, wanda al'amarin jami'an tsaro suka ce suna ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile irin faruwar abin da yake faruwa a sauran jihohi da suke wato arewacin Najeriya. To amma cikin ikon Allah sai gashi irin wannan ɗauki ɗaiɗai da ake wa al'ummar Kano ya fara yin yawa. Gaji an ɗauke wancan a can, an je gidan wancan an ɗauke shi. Wannan al'amari ne da muke jinsa a nesa, amma fa gashi ya zo kusa. Wannan abu dai al'umma ya kamata a haɗa hannu da ƙarfe wajen yawaita aidiyoyi, wato ta yadda Allah subhanahu wata'ala zai kawo ɗauki a cikin wannan al'amari. Mu koma ga Allah ko mu nemi taimakonsa, domin shi ne mai ƙarfin da babu wanda zai rinjaye a kansa. Don haka mu roƙe shi mu kuma ƙasƙantar da kanmu, domin mu bayansa ne kuma makaskanta, kuma ba abin da za mu iya face sai abin da ya wanzar a kanmu. Wannan shi ne dai abin da zai iya zama mafita gare mu. In ba haka ba mun ta kuka kenan ƙarshe har hawayenmu ya ƙare da irin wayannan halin kunci da kuma rashin tsaro da ke faruwa a faɗin duniya ma gabaki ɗaya da kuma Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Da wannan damar nake amfani wajen kira ga iyaye, wato iyaye su kasance a ankare da 'ya'yansu a dukkan wasu unguwanni da muke ciki, domin dai yanzu al'amarin ya zama abin da ya zama. Domin za a faki numfashinka ne a ɗauke maka wani naka, musamman aka ga kana canza sutura mai kyau, shi kenan kuma wani abin ya zama da makwabtanka za a haɗa baki wajen illata ka, musamman a cikin irin waɗannan sabgogi na kidinafin, wanda yanzu ba ka gane wane ne ma ɗan kidinafin ɗin, wane ne ba wane ne ba, domin kowa ya zama ɗan kidinafin in dai har zai samu kuɗi. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah Ubangiji ya kare mu da kare wasa sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin hawa, sharrin kwalta, sharrin mai sharri idan ya kullo sharransa. Amin ya rabbil alamin. Ita kuma wannan yarinyar Hanifa Abubakar, Allah Ubangiji ka bayyana ta cikin koshin lafiya, Allah ka kare mutuncinta da darajarta, Allah ya Ubangiji ka kare ta, Allah ka dafa mata, Allah ya Ubangiji ka zama gatanta, ka zama kuma kukanta ya Allah. Allah yarinya ce karama da bata da zanufin kowa a kanta, Allah ya Ubangiji ka kubutar da ita alfarma annabi da alkur'ani.
Da fatan 'yan uwa za su taya mu addu'a kuma za su taya al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, wato addu'a da kuma jajen Allah ya bayyana wannan yarinya, domin ko ba komi iyayenta suna cikin kunci da damuwa da rashin bacci balle cin abinci, domin dai wannan yarinya karama da aka ɗauke tun a jiya har ila yau da muke wannan magana 5 ga watan 12 2021 ba a ganta ba. Muna fatan ku sata a cikin sallolinku da addu'o'inku domin Allah ya bayyana.